Hello, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka guys. Kamar yadda kuka sani, it has been a while ba ku ga na ɗora video a wannan channel ɗin ba. Akwai abubuwa da nake so na ɗan sharing da ku yanzu quickly kafin na fita. So, normally Allah ya nuna mana wannan new year ɗin misali ta 2025. Akwai a lot of mistake da muka yi a 2024. Akwai a lot of abubuwa da muka yi achieving. Akwai a lot of lessons da muka yi learning misali a wannan 2025. Duka sai dai mu ce kuma alhamdulillah da Allah ya sa muna ɗaya daga cikin masu rayuwar ganin wannan sabuwar shekarar ta 2025 kenan. Abin da nake so ku muku sani shine a online space din nan akwai abubuwan da ya kamata a ce ka ajiye hankalinka akan su. Like zan muku sharing wasu abubuwan da nake tunanin insha Allah at the end of the day, like a matakin farko da na fara abubuwan online zai iya yiwuwa idan na samu access da wannan bayanan za su taimaka min misali sosai a online career ɗina. Abu na farko da zan fara ɗaukan muku a wannan misali stage in shine misali kar ka taɓa giving up a wannan online ne. Ba abu ne da nake so na baka motivation ko kuma menene ba no. Like idan ka duba main channel ɗita ta farko za ka iya dubo ka ga tun daga yadda na fara abubuwa na, matakan da na saka, ƙalubalen da na fuskanta, abubuwan da na har aka zo wannan stage in. Abu ne wanda nake so ka sani. Like ba za ka taɓa sanin ba za ka iya abu ba sai ka fara. Ba dole ne sai ka yi video online ba. But akwai abubuwa kai kanka da ka san kana so ka yi su online amma kana ta jin tsoro ko kuma kana sai gobe za ka fara, jibi za ka fara ko kuma a'a ka fara baka ga result ba sai ka ta cewa misali kawai kai za ka daina wannan abun. So kar ka taɓa giving up akan misali online career ɗinka. Baka sani ba, it may be tomorrow, it may be next week, it may be next week, it may be even next year, but definitely idan ka tsaya kana abin da kake yi kuma kana right abin nan misali za ka yi achieve abin da kake bukata insha Allah. Abu na gaba da nake so na sharing da ku shine misali a online space din nan sai ka zama selfish. Me ya zama selfish? Normally yadda ka ga misali ana chat, na san kana chat misali da abokananka, yan uwanka da sauransu. Idan ka ce za ka ɗo harkan online so serious, kaga duk wayannan chat din da ake yi, ya kake, waye mutu waye rai, like duk wayannan abubuwan abu ne wanda kai a matsayinka da kake so ka ɗo rayuwarka serious a online, kai achieving abin da kake so kai achieving, ba za ka tsaya kai focusing akan irin wayannan kalan chats din ba. Abu ne wanda kawai zai wasting time naka. Na san normally akwai abokananka, akwai yan uwanka wanda za ku dan gaisa misali lokaci zuwa lokaci, but ba wai kawai ka zo kai chatting kawai kake ta yi ba online. No, kasancewa kana da abin da kake pursuing ko kuma kake so ka cimma online, ka tsaya ka mayar da hankali duk wani misali minti, duk wani sakan ka tabbatar cewa idan ba akan wannan misali abun ne ka bata shi ba. Like normally yanzu a rayuwa na ne akwai lokutan da idan na zo misali ne wani abun misali ko da na 30 minutes ne, idan ya zama na cewa wannan abin definitely ba abu ne da zai like taimaka ya improving knowledge ina ko kuma career na a online ba, so zan yi feeling like na yi wasting time din ne kawai a online. Sabida no need of ka zo kana ta scrolling ko a TikTok ne ko kana ta kallon wasu videos wanda kuma still ba action za ka ɗauka akan wannan abin ba. Yana da kyau a duk lokacin misali da ka ga like kana da abin da kake so ka yi focusing wannan harkan chatting din, kai kokari ka rage abin da social media. Ya zama na cewa abin da kai kake kokarin yi a online ya fi abin da kake kalla ko kuma kake gani yawa. Da wannan shine tip ɗin na gaba. Then abu na gaba da nake so ne focusing akai kuma shine duk yadda kake gani online space din nan ba wanda ya fi ka, ba wanda ka fiya. What did I mean this place? Kun ga duk wanda kake gani misali ya je wani level sosai a online din nan bai fi ka ba. Duk wanda kake gani misali yana ƙasa sosai baka fi shi ba. Abin da nake nufi a nan shine baya da wata baiwa ne kamar misali da za a ce wai kai baka da ita. Wanda yake ƙasan ka baka da wata baiwa ne da za a ce baya da ita no. A online din nan kowa da kake gani idan ya zo ya fara wani abu zai fara as complete beginner ne. Duk yadda kake ganin kaga wani kamar professionally yana abin da yake yi, sai dai idan farkon kariyan sha online bai yi sharing abubuwa ba, definitely idan ya yi sharing zaka tarar cewa ya fara as beginner level ne. So ina so ka sani kar ka taɓa ɗaukan cewa wai abin da kaga wani yayi achieving kai ba za ka iya achieving wannan abun ba. No, definitely kar ka taɓa kawo wa rayuwarka wannan abu. Ka tsaya kai focusing akan online career ɗinka. Ina da tabbacin idan ka ba wa wannan abun 3 months, 6 months, 1 year, 2 year, 3 year, definitely za ka samu canji sosai a rayuwanka idan har kana yin the right abu da ya kamata. A online space ɗin nan akwai abubuwa da dama, content creation.
bangaren su video editing wani skill misali da zai iya kawo maka income, bangaren abin da idan kana da yan kuɗin ka kuma da zaka iya farawa like abubuwa a financial market, abin da ya danganci harkan crypto, akwai abubuwa opportunity da dama da zaka iya making income online din. Sai idan kai ne kai limitation kanka, kamar ka sawa kanka cewa ba za ka iya ba, sannan kuma ba za ka iya ba. So the next point da nake so na muku sharing misali a nan shine a 2025 din nan yana da kyau misali abubuwan da ka san kayi a 2024 idan da hali ka sauya wasu daga ciki. Me yasa nace muku haka? Normally na tabbatar cewa idan har aka zo a wannan 2025 din kana feeling cewa baka yi achieving wani abu a 2024 ba, wannan ita ce 2025 diya da kake so kai achieving duk abin da kake bukata ko, to definitely abubuwan da ka yi a baya a 2024 suna da gyara a ciki, shi yasa baka yi achieving wani abu ba har kake feeling cewa wannan 2025 ita ce shekaran da ya kamata ka tsaya kai focusing akan rayuwarka kenan ka ci gaba ko. So wa'ancan abubuwan da kai a 2024 idan ka ce zaka dinga maimaita su ko kuma wani abu, at the end of the day idan muna raye zaka zo wannan 2025 din ya zamana ita ma ta zo ƙarshe kuma ka yi feeling cewa baka yi achieving komai ba, ai sai 2026, wanda kuma like zaka ta repeating wannan cycle din ne. Ka tsaya ka yi reviewing abubuwan da kai, ka gani menene ya kawo maka ci gaba a rayuwanka, menene kuma akalla misali bai kawo maka wani ci gaba ba. Like in ka tsaya ka yi reviewing wa'annan abubuwa ne da nake da tabbacin za su taimaka maka sosai a wannan misali online space din. Da wannan nake cewa kuma idan har akwai wani tambaya da kake buƙatar kamin dropping comment a wannan video, zan kokari na amsa maka insha Allah. Wannan just a quick raw video ne nayi misali duba da abin da ke faruwa a wannan online space din. Akwai hayaniya sosai, akwai abubuwa da dama da ke ta tafiya. So I'll just feel like bari na fito na yi magana to my younger self. Kamar yanzu misali duk wanda bai kai like kamar ni a baya, idan na samu wanda zai dinga min irin wa'annan maganganun yana gaya min wasu abubuwa misali like ko ba komai zan filin cewa akwai wani wanda yake a level ɗina wanda bai achieving komai ba misali, kuma is possible a ce zai yayi achieving wani abu, so ni ma zan iya achieving wani abu insha Allah. So da wannan nake cewa kuma kai liking wannan video. Idan akwai wani business da kake yi online, kamun comment a wannan video, shin content creation kake yi, video editing kake yi, harkan YouTube kake yi misali like for instance a trading kake yi, no, kai ka san kalan business inda kake yi. So kawai kamun dropping misali affiliate marketing ne ko menene, ka dropping comment a wannan video, zan duba na ga like daga cikin wanda suka yi comment shin wanne gefe ne ya fi rinjaya, insha Allah kuma zan dawo muku da review da video akan gefen da naga sun fi rinjaya da kuma gefen da basu rinjaya ba, na baku na honest opinion akan duka wa'annan misali abubuwan da kuka zaɓi rakonku akan like ga wanda zai fi saurin kawo maka income, definitely kar ka sa ranka da saurin samun income a online, but ga wanda zai fi saurin kawo income, ga wanda kuma like zai ɗau lokaci kafin ya kawo income. So zan ga muku a video na gaba. Yes, a BTech.